shin mace za ta iya son ka tsakaninta da Allah kuma ta ƙi karɓan kuɗinka? Shin mace za ta iya haka? Zan ba ku amsan wannan tambaya. Amma idan yanzu ka fara haɗuwa da bidiyo na, ka danna follow button kuma ka saurari bidiyon daga farko har ƙarshe. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa na buɗe sabon TikTok account wanda zan rubuta muku sunan shi na a sama, gashi nan na rubuta muku ma. Ku je ku yi following saboda nan gaba kaɗan zan dawo ɗora videos ina akan shi. Bari mu je cikin bidiyon. Mace tana iya son mutum, ta so shi sosai tsakaninta da Allah, amma bara tana tambayansa kuɗi ba, ko kuma in ya bata kuɗi kaga tana ƙin karɓa. Wannan ba wani abu bane. Wannan yakan faru ne ta yanayin yarinya da kuma irin tarbiyyar gidansu da kuma irin environment ɗin da ta taso. Wata an riga an ɗora ta ne a tarbiyyar cewa banda karɓan kuɗin saurayi, doka ne na gidansu kawai. Bara ka bata abu ta karɓa ba, ko me ta ke bukata a gidansu ana yi mata. Maybe babanta ne yana iya ɗaukar ɗawainiyarta yana mata komai, bata bukatan komai a hannunka, ko kuma yayanta. An riga an ɗora su akan wannan tarbiyyar ne banda karɓan abun hannun saurayi. In ka ga abu ya ka ɗauka ka ba wa yarinya ta karɓa, to ƙila sai dai idan al'amarin soyayyar naku ya gama ƙarfi sosai ne a gidansu, to za a iya baka dama kana bata abu, ko kuma iya bata dama tana karɓa, amma ba daga haɗuwanku ba. Wata kuma ba komai bane, ra'ayinta ne kawai. Za ta ga ba ta da ra'ayin karɓan abun hannun saurayi. Wata kuma saboda kar mutum ya raina ta ne, ba ta son raini, ba tana karɓa ba. Wata kuma kawai tausayinka take ji, zai sa ko ka bata ta karɓa, ko kuma ita dai ba ta iya tambayan ka ba, amma in ka bata ta karɓa, amma da kanta ba ta ce kai mata ba. Wata kuma tausayawa take yi wa masoyinta. Kuna ganewa ko? Wata tana tausayin saurayinta ne, ba za ta iya tambayan shi ba. To babu yadda abin baya kasancewa, amma kuma wannan ba wani abin damuwa bane idan ka ga yarinya tana son ka, tana ƙaunan ka, amma kana bata abu sai tana ƙin karɓa, ko kuma tana ƙin tambayan ka ko da tana buƙatan abu, amma ba za ta iya buɗe baki ta tambaye ka ba. Wannan is normal. Kawai dai ka fi mai da hankali akan irin kulawan da take baka. Tana neman ka, tana kiran ka a waya, ba don komai ba domin ta ji muryanka, tana tura maka saƙonni, tana so ka je gurinta, ba ta ɓoye maka gaskiya, ba ta maka wasa da hankali. Kana samun access da iyayenta da manya-manyan ƙawayenta da sauransu makusantanta. Normal, akwai girmamawa, fine, yayi, haka ake so. Amma kar ka damu da wannan, komai lokaci ne. Allah ya sa a dace. In ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna mana liking, kuma kai mana sharing, kai reposting saboda wasu masu amfana. In ka ji daɗin ko sosai ɗin nan, ka rubuta na ji daɗi a comment section. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.